Fatizara Data. Fatizara Data. Yana da inganci. Masoyina. Ƙawata. Albishirinku. Kina fama da tsadan data? Kana buƙatar data? Nesa ta zo kusa. Hanya ce mai sauƙi. Cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Kuma akwai garaɓasa. Domin samun manhajan Fatizara Data, sai ku je cikin Play Store ko App Store. ku yi sacin Ka sauke manhajan su Fatizara Data, mai wannan logon. ko kuma ka danna link ɗin da ke description ɗin wannan bidiyon. Ki shiga, ki rijista, ki kwashi garaɓasa. za ku gan shi kuma za ku sauke cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Ka yi rejista, ka sa 'yan kuɗaɗe, ka more rahusa. Ina samun ƙarin kaso 30 a duk wata data da na saya a cikin application na Fatizara Data. Fatizara Data Yake ba mu data mai inganci. Fatizara Data? Na fi.